Dan Bello nake so a yi wa asiri a haukata shi ya daina gane komai saboda yana ta binkito sirri na yana bayyana ma al'umma mutane suna ta gane abin da na daɗe ina ɓoyewa gaskiya wannan abin bai kamata ba. Kai Tinubu Dan Bellon za ka yi wa asiri? Ka ce kai kanka ka san ya hika bala'i gaskiya ni kaina ina jin daɗin tona maka asirin da yake to amma ka san dole sai an kira ƙwarya mai magana. Ƙwarya mai magana ina buƙatar zuwanki yanzu nan. Ƙwarya mai magana Tinubu yana so ki faɗi mai ya zai yi da Dan Bello. Abin da za ka yi shine Tinubu mugun shugaba ba Dan Bello kake so ai wasiri ba to an yi an gama. Abin da nake bukata shine za ka ciro min zuciyarka saboda da ita ne zan yi aiki ai wa Dan Bello asiri ya haukace ya daina tona maka asiri sannan za ka ciro min kanka da hungunka saboda da shi za mu yi wannan aiki. Kuci melesi ƙwarya mai magana Tinubu fa ya fece to mutane dai suna na Aladin ɗin TikTok zan ci gaba da nishaɗantar da ku. Kuna ganin da yadda Tinubu ya lallaba ya fece to amma fa idan ya san wata bai san wata ba a kafta.